Da za a bayyana kuncin da zukata ke shiga a sanadin soyayya, da na tabbata al'amura da yawa sun canza. Kar ku yanke ƙauna da rahamar Ubangiji, na san soyayya alkhairi ne. Kar ku yi ƙoƙarin bakanta zuciyar da tarin sirrika suka ɓoye a cikinta. Kada ku yi sanadiyar zubar hawaye a idanuwan da al'umma da yawa ke samun natsuwa da walwalarsu. A ƙarshe ina muku tuni akan cewa jinkiri ga yafiya a koda yaushe yana zama da na sani. Idan tsautsayi ya kasance baya wuce ranarsa, to me za a kira ƙaddara da duk wani ɗan adam yana da irin nasa. Idan tafiya ta yi nisa, waiwaye bai cika zama ado a cikinta ba. Ita fa zuciya an halicce ta ne da soyayyar mai kyautata mata, sannan ba abin da ta tsana irin mai ƙoƙarin ba ta damuwa. Cutuka iri-iri ne, amma ba na tunanin akwai mai zafin cutar su. Soyayyar gaskiya tamkar fatalwa ne wanda kowa ke yawan magananta, amma kuma ƙalilan ne suka ganta. Soyayya ta gaskiya ba ta rabuwa da farin ciki har abada, kuma sannan ba ta da ƙarshe. Ku sanya wa ranku aminci da kuma soyayya, kawai ku ci gaba da tafiya. Abin da na fahimta, kawai soyayya tsakanin ɗa namiji da ƴa mace tilas ne, in ba haka ba ko mutuwa ta wajabta ga ɗaya daga cikinsu. Duk ranar da wani masoyi ya rabu da masoyinsa, ina da tabbacin walwala ta yi bankwana da rayuwar wannan masoyin. Abin da ciwo ka so mutum ba tare da wanda kake so ya san kana yi ba. Amma kuma bana tunanin akwai abin da ya fi ciwo fiye da ka so mutum ka kasa samun ƙwarin gwiwar furtawa wanda kake so cewa kana son sa. Ubangiji yana jarabtar mu da soyayya ta ƙarya mai cike da tarin ruɗani, daga bisani kuma ya nufe mu da samun soyayya ta gaskiya saboda mu fahimci wani irin ni'ima ya mana a gaba. Soyayya tana kamuwa da zuciyar ɗa namiji ta cikin ƙwayan idanunsa ne, ita kuma ƴa mace tana kamuwa ne ta cikin kunnuwanta. A lokacin da alaƙa ta yi nisa tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, wala Allah mutunci ne a tsakaninka da ita. Idan ya kasance a cikin alaƙar akwai tausayawa, akwai kuma kyautatawa juna, soyayya na iya samun matsuguni a cikin zuciyar kowanne daga cikinsu. Yana ɗaukar ka minti ɗaya kacal ka ji kana ra'ayin mutum, zai kuma iya ɗaukar ka kwana ɗaya ka ji ka kamu da son mutum, amma kuma zai ɗauke ka tsaye rayuwa kafin ka manta da mutumin da ka kamu da cutar son nasa. A koda yaushe bani da wani buri face in ga kan masoya sun haɗu. Abba nake, ƙarami ne ni, ba babba ba ne.